Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan mutane da kuke gani kamar haka, kuma manya-manyan 'yan siyasa da kuma manya-manyan malamai har izuwa manya-manyan jigajigan mutanen da suke rayuwa a faɗin doron ƙasa. Idan ba manta ba, a kwanakin baya an samu wani iftila'i kuma an samu wani ƙalubale inda ya dinga yawo a faɗin duniya kuma ya dinga yawo a faɗin social media, inda iftila'in da ya fada cikin wannan babban birni wato daga Kaduna zuwa Abuja, inda 'yan ta'adda suka tare wannan babban jirgi suka kwashe mutane sama da 50, amma kuma wayannan mutane sama da kimanin kwana 120 ba a san inda suke ba, kuma gwamnati ba ta yi kokari ta lalubo wayannan mutane ba. Sai daga baya su kansu wayannan 'yan ta'adda suka dinga wallafa bidiyoyi da fotuna a cikin social media da kafafen sada zumunta, inda kaɗan daga cikin bidiyon wasu da yawa suka dinga koke-koke suna roƙon Allah kan cewa Allah ya taimaka musu domin gwamnatin Najeriya ta gaza. Babban abun mamakin ma inda su kansu 'yan ta'addar suka dinga nuna fuskokinsu kuma suke nuna gadara da cika baki dangane da hakan. Amma dai duk da hakan mutane sun kasa ankarar da hakan, kuma duk da haka gwamnati ta kasa komai dangane da hakan. Kaɗan daga cikin bidiyon akwai wani bawan Allah da ya fito yana roƙon Allah kan cewa Allah ya taimake su samu kubuta, tunda shi kansa wannan ta'addanci ya haɗa ne manya-manyan yara, manya-manyan mutane da tsofaffi har ma zuwa mata da maza da kuma ƙananan yara, inda a bidiyon aka wallafa gashi nan samari suna ta dukan 'yan uwansu maza, suna ta dukan su inda duka ba ji ba gani. Su ka wa'anda aka kama sai ihu suke, 'yan ta'addan nan sai dukansu suke, inda ɗaya daga cikin 'yan ta'adda ya fito yana frown kan cewa ya isa ya tumbatsa, an kama shi kuma gashi ya fito, da haka ko a bi shi ko kuma a dinga ganin iftila'i, ko a bi addininsa ko kuma kaɗan aka fara gani. Shin me gwamnatin Najeriya za ta ce tunda gashi har an riga an gano su? To me ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ta yi? An samu ci gaba ta ɓangarorika daban-daban, inda ta wasu hanyoyin gwamnatin Najeriya za ta iya bi domin ta binciko inda wayannan 'yan ta'adda suke har ta kwato wayannan mutane da aka kama, amma sai gashi gwamnatin Najeriya ta gaza, wanda har ɗaya daga cikin waɗanda aka kama din inda yake roƙon mutane kan cewa dan Allah dan Annabi a taimaka musu, ko da a ce gwamnatin wata ƙasar ce ta shigo cikin wannan magana domin a taimaka musu, domin shi dai ya tabbatar da cewa gwamnatin Najeriya ta kasa komai kuma ba za ta iya komai ba, tunda waɗannan mutane sun fito duniya sun ce ga abin da suke bukata, to a biya musu mana domin a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Amma sai gashi an kasa, kuma an kasa yin abin da ya dace. Wannan abu yana matukar daga hankalin mutane, inda mutane daban-daban suka fito social media suna ta tattofa albarkacin bakinsu, inda wasu suke ta zage-zage, wasu kuma suke ta addu'o'i, wasu kuma suke ta koke-koke, wasu kuma suka shiru ba su ce komai ba. Wannan abu da yake faruwa, abin nan ba yanzu ya fara faruwa a faɗin duniya ba, amma kuma sai gashi abin da muke jin labarinsa a wasu ƙasashen sai gashi muna jin labarinsa a yanzu. Ya kamata ce manya-manya da suke cikin faɗin Najeriya su tsaya su duba wannan bidiyo, kuma ya kamata ce su kawo ɗauki ba don komai ba sai don siyasar Najeriya ta samu ci gaba. Idan mai girma Muhammadu Buhari bai manta ba, ya yi alƙawarurruka daban-daban, inda kaɗan daga cikin alƙawarurrukan da ya yi alƙawarin cewa zai ba da ransa domin ceton talakan Najeriya, kuma ya yi alƙawarurruka daban-daban wajen zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarsa, inda wasu da yawa suke ta cewa da kamar a ce Buhari bai ci mulki ba, da waɗanda za su yi saɓo, waɗanda kuma za su dinga da wasu abubuwa kan cewa Buhari waliyin Allah ne, ba za su kirku ba, inda har wasu ma suke ikirarin cewa da Buhari ya faɗi ya mutu bai ci zaɓe ba, da akwai wanda da yawa za su dinga zuwa suna bautawa kabarinsa, domin tabbas za su dinga cewa Buhari waliyin Allah ne. Amma sai gashi Allah ya bai Buhari mulkin, amma kuma an samu masifar da ba a taɓa samun irin ta ba a faɗin Najeriya. Muna ƙara roƙo ga manya-manyan 'yan siyasa na Najeriya da waɗanda ma ba 'yan Najeriya ba, tun daga kan mai girma shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari har zuwa kan kansilolin da suke ƙauyukan Najeriya, kan cewa su dubi Allah su dubi Annabi su taimaka wa waɗannan mutane da suke cikin wannan hali sama da kimanin kwana 120, ba a san inda suke ba, kuma ba a san duniyar da suke ba, sai a yanzu a wannan lokaci da ɗaya daga ciki ya samu kubuta. Kuma sai daga wasu yanzu da wasu suka bayyana waɗannan bidiyoyi, kuma 'yan ta'addan su ne suka bayyana wannan bidiyoyi, kuma ga bidiyoyi nan suna yawo a ko'ina, inda
'yan ta'addan sun nuna kansu, amma kuma a hakan wai gwamnatin Najeriya ta kasa kwatar su. A yau mai gwamnatin Najeriya za ta ce wa talakan Najeriya? A yau idan shugaban ƙasa ya sauka, me zai ce wa talakan Najeriya? Shin mai girma shugaban ƙasa ya manta alƙawarurrukan da iwa talakawan Najeriya ne? Shin yaushe mai girma shugaban ƙasa zai cika alƙawarin da iwa talakawan Najeriya? Dukkanin wani abu da aka sani a faɗin arewacin Najeriya har ma zuwa kudancin Najeriya, wato Najeriya ma baki ɗaya, tun daga kan farar leda zuwa allura har zuwa abincin da ake ci, komai a yanzu ya ninka kuɗinsa. Shin a yanzu mai girma shugaban ƙasa yana jin tsoron haɗuwarsa da Allah kuwa? Shin baya tuna azabar da zai fuskanta ranar gobe kiyama? Ku kaddara cewa mai girma shugaban ƙasa alƙawari ɗaya yi. A cikin alƙawarin da yi guda ɗaya, wanne ne ya yi kuma wanne ne ya cika? Ƙasar nan tamu tana cikin wani hali kuma tana cikin masifa, wanda duk da cewa muna da laifi, amma shugabanmu Muhammadu Buhari shi ne ya fi kowa laifi, domin me ya yi alƙawari kuma alƙawarin nashi ya kasa cika shi. Idan har mai girma shugaban ƙasa bai cika alƙawarin nan ba, to fa ya sani cewa wallahi tallahi ɗan adam ba zai iya warewa kansa inda zai shiga ba ranar gobe kiyama. Amma tabbas idan muka yi kwaikwayo kuma muka bibiyu tarihin magabata, musamman ma idan muka dangana abin ga sahabbai da kuma annabawa har zuwa manzanni, tabbas mulkin da Buhari yake gudanarwa, to fa tabbas idan ya faɗi ya mutu a yanzu, gaskiya akwai gagarumin matsala, domin kai ya sare da ƙanshin aljanna. Sai dai za mu yi fatan cewa ya shiga aljanna, amma dai gaskiya idan ya mutu a haka akwai gagarumin matsala, ko don alƙawarurrukan da ika karya kuma ko don masifun da icicilla mutane. Dalilin mulkin Buhari an samu ƙaruwar 'yan ta'adda, an samu ƙaruwar mazinata, an samu ƙaruwar manema maza, an samu ƙaruwar manema mata, an samu ƙaruwar ɓarayi, an samu ƙaruwar kinidafas da dai sauransu, wanda kuma ba komai ne yake kawo hakan ba sai talauci. A da can za ka iya zuwa bakin kasuwa ka sai namanka na naira 100, abincinka na naira 100, shinkafa kenan, sannan bugu da ƙari ka siyi fiya wata na naira 5, ka ci ka ƙoshi kai ƙyat, har ma ka rage wa almajiri. Amma a yanzu kuwa tabbas idan za ka ci abinci ka ƙoshi, to ka sani cewa tabbas sai ka zara naira 1000 sannan za ka samu abincin da za ka ci ka ƙoshi. A haka ɗin ma fa idan garau-garau za ka ci. Ya kamata mai girma Muhammadu Buhari da magoya bayansa, tun daga kan kansiloli har zuwa shugaban ƙasa, su sani cewa fa manzon Allah ya ba mu wata fatawa inda yake cewa gidan duniya a gurin ɗan adam kamar gida ne mai zaure, kuma zauren ma mai ƙofa biyu, ka shigo ta wannan ƙofar ka fita ta waccan ƙofar. Wa iyazu billah, shin me muka ɗauki duniya ne? Wallahi tallahi manya-manyanmu tun daga kan kansila har zuwa shugaban ƙasa, idan har ba mu gyara halinmu ba, wallahi kuma muka yi bibiya ga halin da ƙasar nan take ciki, ba ma iya ƙasar nan ba, idan muka yi waiwaye da tarihin sahabbai da manzanni da annabawa, wallahi karan katakaf wuta za mu shiga. Domin me dukkanin wasu alamomi sun bayyana. Ba ma iya yi wa kanmu adalci, musamman ma 'yan siyasanmu a yanzu kansu suka sani. Sai kaga ɗan siyasa ya tara kuɗi sama da naira biliyoyi ko tiriliyoyi, wanda kuma tiriliyon ɗaya ya ishe ka kai rayuwarka har ka mutu, har ma izuwa 'ya'yanka ba za su iya cinyewa ba. To kuɗin me za ka yi da shi? Mu fito mu taimaka wa junanmu mana. Muna matuƙar jin tsoron lokacin da talaka zai ƙuna. Muna matuƙar jin tsoron lokacin da talaka zai daina jin tsoron na gaba da shi. Idan har wannan lokacin ya zo, to fa tabbas akwai gagarumin matsala. Amma dai mai girma Muhammadu Buhari, ka sani cewa talakanka ne a yau ya fito duniya social media yake magana, yake baka shawara kan cewa wallahi tallahi idan baka nutsu ba, kuma idan baka gyara halinka ba, wallahi wuta ita ce makomarka. Idan kai waiwaye ga mulkin da sahabbai suka yi da annabawa har izuwa manzanni.